Sai ka ki nan. Yaya saurayi na ji ce mun wai je wala mun Ja subhanallah ai mu nan wallahi an daina duk ƙarya ce shi ba wallahi kama mutane. Wani ma a kanan nan bai san me gwajin takalmi ba. to me gwajin takalmin size ina fa zai Ba za ta gane ba ne sai na zo zan gaya miki wannan wani sirri ne duk babban ɗan shekara 30 ka ce gwajin takalmi ka samu bazawara giredi iri. Ka ce za gwajin takalmi ba magana akwai magana a ƙasa. Ni na zo gida zan gaya miki. Pick up and action gwajin takalmi ki dan jiyo kina yatsi ne gwajin takalmi karka ce bazaura budurwa. Pick up action muje. ni wallahi yayi dan dai ba inda mun kulli ne da tuni na je ya gwada Kake yadda ya gwada ba za mu yadda ba wallahi. Sai cuce mu in na zo gida zan gaya miki. Gwajin takalmi ai ya cuce mu ya gama da mu. ni wallahi in baka da wuri ba sai na je ya gwada Kai ki je ki bayi gwada inna lillahi mu manya ma mun gaba ɗaya ban san gwajin takalmi ba a nan Kano gaba ɗaya ba wanda ya san gwajin takalmi gwajin takalmi ɗan shekara 30 da wani abu su suka san gwajin takalmi ai an dai ai kafurci ne gwajin takalmi gwajin hauka da ya cuce mu dan wulakanci mu ma duk ba muna sa harkar nan ba ai tsoron Allah muke Cut.